zo kuma mu yi siyasa mu hada kanmu youths duka mu hada kanmu. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce gwamnan Borno an buga da kai an kyale ka. Iye maza ku fito mata ku fito ga wakar gwamnan Borno Profesa gwamnan Borno yan kauye da birni duk ku fito ga wakar mai kishin Borno Profesa gwamnan Borno General Manajan BRTV ya ci mai wakan gwamnan Borno Profesa gwamnan Borno Alhaji Adamu Isa abadan yana kishin jama'ar Borno Profesa gwamnan Borno kuma na kaunar gwamnan Borno Profesa gwamnan Borno ga wakar jagoran Borno Profesa gwamnan Borno kuma wakar mai sanyan Borno Profesa gwamnan Borno ina ka fito aiki ina za ka je aiki ka fade gwamnan aiki ka ba wasu mamaki waye gyara gidaje waye yo makarantu waye ya asibitoci abincin yan makaranta ga ruwan sha dodar ilimi ma dodar albashi dodar walta ma dodar hasken wuta yayi dodar tsaro ya samu ga sojoji nan ga yan sanda nan ga yan gora nan ga yan banga ma albashi nasu dodar mata da maza sai yan saudan Borno Central ma yan yala Borno abadan na cewa askira Obama yan bama sun ce yan bayo sun ce yan biyu suna sai itibak ma sun ce dambuwa suna sai yan diko suna sai bubiyo na cewa ku zama alama jama'ar goza sai awul na cewa yan jere sun ce yan kaga sun ce kala balge suna sai yan kwandiga sun ce kukawa na sai kura kwasar ma yan mafa sun ce magumeri suna sai mmc sun ce ga yan marte ma yan mobar sun ce manguno na cewa yan gala sun ce yan ganzai sun ce yan shani sun ce kowa na cewa jajirtacce ne gwamna Zulum mai kishi ne kuma gwamna Zulum mai san jama'a ne gwamna Zulum mai tausayin jama'a ne gwamna Zulum baya bambanci shi gwamna Zulum mazaunan Borno gwamna Zulum zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce gwamnan Borno an buga da kai an kyale ka zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce gwamnan Borno an buga da kai an kyale ka sarki Allah gatan kowa a gare ka muke nema rabba nasara ta sauka jihar Borno alƙali ku kai ne mai ba mu addu'ar da muka yi yau ka karba na profesa gwamnan Borno ka ba mu basiya mu shaki mai san talakawa bai zamba yau gashi muna murna dodar tsaro ya samu garin Borno talakawa ba mai rudewa zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce gwamnan Borno an buga da kai an kyale ka mun samu gwamnatin kiki mai son talakawa ne baba nasara ta sauka jihar Borno ni godani ne sai da ni na ginka kana yawo baba na profesa gwamnan Borno lungu duk kale ka aikin da ka hau baka so na ba yau gashi muna murna dodar gwamna na kore gwamnan aiki shirin Allah ya kare ka zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce gwamnan Borno an buga da kai an kyale ka lafiya shine jarin talaka gwamnan Zulum ya inganta nasara ta sauka jihar Borno magani da duk kayan aiki ya kawo don kore cuta na profesa gwamnan Borno likitoci ga su suna aiki asibitin da an inganta yau gashi muna murna dodar zuwan ka Zulum alkhairi ne talakawa kowa ya gamsu zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu Baba Gana Umar Zulum kai din mai kishin aiki ne Allah tsare ka ya ja kwana baka yarda a yau zalunci ba jajirtacce
Nasaro masha Allah kokari yake bai sare ba. Nasara ta sauka jihar Borno. Birni da kyauye sai barka kasuwa ana yi ba gaba. Na Profesa gwamnan Borno. Addu'an da muke yi talakawa Allah ya tsare baba. Yau gashi muna murna dodar. Manufar ka kyau duk mun gamsu zulum gwamnan Borno. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. Makarantu duk an yi gyara malaman ciki an tantance. Nasara ta sauka jihar Borno. Ana koyarwa ba ganda sanadin ka zulum karshen zance. Na Profesa gwamnan Borno. Borno yau ilimi ya inganta yara manya duka mun dace. Yau gashi muna murna dodar. Abinci ake baiwa yara su ci su yi karatu ba wasa. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. Scholarship ya bai talakawa su yi karatu ba wasa. Nasara ta sauka jihar Borno. Maza da mata yan Borno kowa ya yaba da mulkinsa. Na Profesa gwamnan Borno. Ya san muhimmancin ilimi a halin mutum ne jarinsa. Yau gashi muna murna dodar. Shi yasa GMBR TV ya ce mu faɗa ba ɓoyewa. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. Hanyoyi gashi garin Borno. Nasara ta sauka jihar Borno. Makarantu gashi garin Borno. Na Profesa gwamnan Borno. Ruwa mo gashi garin Borno. Nasara ta sauka jihar Borno. Ilimi mo gashi garin Borno. Na Profesa gwamnan Borno. Sauran mo gashi garin Borno. Nasara ta sauka jihar Borno. Himma mo gashi garin Borno. Na Profesa gwamnan Borno. Ka kwaso mo a garin Borno. Nasara ta sauka jihar Borno. Albasi gashi garin Borno. Na Profesa gwamnan Borno. Ibada gashi garin Borno. Nasara ta sauka jihar Borno. Dan Yarbawa garin Borno. Na Profesa gwamnan Borno. Allah ya tsare gwamnan Borno. Yau gashi muna murna dodar. Me kisi ne na garin Borno. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. General Manaja BRTV Allah ya tsare ka uban gayya. Nasara ta sauka jihar Borno. Alhaji Adamu Isa abadan kun san wannan baya karya. Na Profesa gwamnan Borno. Shi ya dau nauyin wannan wakar Allah ya tsare ka shirin makiya. Yau gashi muna murna dodar. Alhaji Adamu Isa abadan mu yana kishin gwamnan Borno. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. Zuwan ka gari alkhairi ne jajirtaccen gwamnan mu. Baba gana Umar zulum kai din mai kishin aiki ne. Allah tsare ka ya ja kwana ba kai yarda a yau zalunci ba. Jajirtacce gwamnan Borno an faɗa da kai an kyale ka. 08023948383 08062621380 13